Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Sambo Alhassan, Chairman Boko Group of Company wanda aka fi sani da Boko Fertilizer, kuma sabon sarkin takin ƙasar Hausa wanda mai martaba Sarkin Daura Umar Faruk Umar ya ainihin naɗa ni a matsayin sarkin takin ƙasar Hausa. Wannan kamfani katafaren kamfani na Wambal Plot, lokacin da ya fara sai kaga cewa kamar ba zai iya kaiwa haka ba. Gashi yanzu kamfani ne wanda duk inda kake a duniya za su ma ɗinki su tura maka, za su yi maka duk abin da ya dace, domin ya daɗe yana man ɗinkuna sama da shekara 10. Shi yake min dukkan ɗinke-ɗinke na da ake gani a jikina, kuma kowa ya san cewa ɗinkuna masha Allahu suna yin kyau daidai gwargwado. Wannan kamfani ya daɗe yana taimakon al'umma matasanmu. Muna ma wannan kamfani fatan alkhairi, muna ma wannan kamfani fatan Allah ya ƙara ɗaukaka shi.